ɗan shekara 69 yana cewa ɗan shekara 63 yaro. Ai ladabi da biyayya ne kawai na kaɗan ɗara mutum. Amma idan babba bai rike bakinsa ba, ƙaramin yana da abin da zai saboda haka muna kira. With due respect, mai girma gwamna, babban nan ya fi karfin a ce mai rufe baki. Ai ba ma kai ba, Ganduje shekara 8 yana cewa Allah subhanahu wataala ya kai mu damina zai fiɗa biri hautsiyarsa domin yana da abubuwan da za su faɗa. Shekara 8 suka yi kwankwasa yana faɗa musu abin da ya ga dama domin shi kafa wannan gwamnatin, kuma ba abin da suka yi su faɗa domin babu abin faɗa. Da haka mai girma gwamna, with due respect, babban nan ba zai shiru ba. Siyasa muke yi, kuma gwamnati ce wata muka kafa ta da gumunmu da kuɗinmu da arzikinmu. Wannan babban ya sa ire-irenmu da kowa da kowa ya fito ya aiki, kuma ba a biya mu ba, kuma muka haƙura muka batta. Ballantana shi da ya ɗauko jam'iyya ya ɗauka ya baku a lokacin da kai ba za ka isa kan kafin ba. Ya ɗauki mota ya baku ya ce ku hau, ya ɗauke ku ya zaga da ku portfolio local government, jama'a suka gan ku ya ce kuma su zaɓe ku, kuma suka zaɓe ku. Dan idan da wannan babban bai tsaya ya zara ido ya yi surutu ba, ya yi balo koko ya faɗa duk abin da zai faɗa, da kai baka zama gwamnan jihar Kano ba, da kai da ire-iren ku da dukkanin waɗanda suke taya ka wannan abu. Mai girma gwamna, fa lokaci bai fa siyasa muke yi, kuma ko babu siyasa there is life after death and there is life after politics. Gwamnati sai gama yanzu ga sanan sun gama highest shekaran da mutum fa zai shekara 8 ce amma zai kai kuma alfarmar annabi da Qur'ani falle ɗaya zaka yi, kuma zaka gama fa zaka dawo. Ai sai a kalli sila asbabul yaqi yanda aka to kuma babban nan zai faɗa he has exclusive right ya faɗa, domin kamfanin sa ne aka yi amfani da staff din sa ya fito din sa, ya amfani da political machineries din sa, ya deploy din sa, ya tabbatar da sun kaza sun tsare. Babban nan bai tsaya da kan nan ba, kaga babban nan a ina babba sai da ya fito ya tsaya har a inda za a sanar da kai tabbatar da nasararka. Babba mutum ga girma ga tsufa ga nagarta ga kuɗi ga duk abin da ake da shi. Yau ko matar Salamar ta za a ratsar da ita a filin nan siyaka, ko ɗansa Mustapha ko Alamin ko Aisha ko Maji Daɗi, amma kai yake so ka shiga duk wani jiniya da ake maka da wani ladabi da ake maka. Wannan babban shine sila. Mai girma gwamna, a mutunta girma fa. Shekara nawa? ɗai 60 da nawa? Da tara 70 ake ba 21st October of this year. Tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon senator, tsohon deputy speaker, tsohon board member, tsohon special envoy equivalent to ambassador a ƙasa, babba ƙasa irin Sudan.